أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum. Kuna tare da cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lambar waya 08037624598. wannan cibiya dai cibiya ce da ta saba ba da gudunmuwa ɓangarorin magunguna na gargajiya da na musulunci domin taimaka ma al'umma marasa lafiya masu jinya. Kamar yadda yake a wannan karan, kasantuwan shigowar sanyi, na ga ya dace in ɗan yi bayani akan matsala na haƙori wanda a baya mun shayi. So a yau ma za mu ƙara ba da wani sabon nau'i na magunguna domin masu laruran ciwon haƙori. Wannan maganin idan haƙorin mutum yana ciwo ko yana kogo, idan ya yi amfani da shi da izinin Allah zai samu biyan bukata, zai samu waraka da taimakon Allah. Abubuwan da za a nema a wajen yayin wannan magani shine za a nema garin kanumfari, za a nemo garin ƙirya. Garin ƙirya ana samun shi wajen masu magungunan gargajiya. Sannan za a samu ma'ukal, wato ruwan kal. Sannan za a samu ganyen tumfafiya. Abinda za a yi shine za a tafasa ruwa, ko kuma in ce za a dafa ruwa, sai a eba wannan garin ƙirya da garin kanumfari, a eba a samu ruwa ɗan madaidaici wanda za a iya kuskurawa a baki, a zuba kaman kowannensu a rabin teaspoon kenan. Kowannensu a eba kaman rabin cokali, tablespoon, sai a zuba a wannan ruwan. Bayan an zuba shi, sai a samu wannan ruwan kal ɗin kamar murfi 2 zuwa 3 a zuba a ciki. Sai mai wannan larura na haƙori ya dinga guntsan shi a baki, yana kuskurawa kamar tsawon mintuna 5. Idan ya kuskura, idan haƙorin akwai kogo, zai samu wannan ganyen tumfafiyan da ya samo, sai ya dandaka shi, sai a eba wanda aka dandaka a manna inda yake da kogo din. Haka za a yi shi safe dare har zuwa lokacin da Allah zai bada warakan abun. Kuma idan aka dage ana wannan, insha Allahu mai kogon, in Allah da yana kuskura waɗannan ƙirya ɗin da sauransu, yana cike wannan kogon da ya haifu. So wannan mun ba da wannan gudunmuwa ne saboda shigowar sanyi, kuma mun san cewa a lokacin sanyi masu wannan larura a wannan lokacin ne yake addabansu. Haka nan ko da shi mai girgidi ne haƙoran suke yi, ko ciwo dai haka ba kogo ba, sai ya dinga amfani da su waɗannan na ƙirya ɗin da wannan kanumfarin da ruwan kal, yana kuskura su safe dare, ko ma in ya samu a yi so 3 a rana, safe, rana, dare. Inda yana ya lazumci haka, in Allah yadda za a samu lafiya da taimakon Allah. Da wannan ne muke cewa a wannan karan za mu takaita, sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai kuma ya sake sada mu da ku, za mu ƙara kawo muku wata fa'idan. Kar a manta dai, a wannan cibiya namu ana samun magunguna kala-kala: maganin hepatitis, maganin ulcer, maganin hawan jini, maganin diabetes, da duk yawancin magunguna irin su matsalolin quick ejaculation and after irin maganinmu na quick ejaculation and after masturbation, wanda idan namiji yana samun saurin inzali da kankancewan al'aura da dai sauran wasu cututtuka na al'aura,
insha Allah in yana amfani da shi za a samu biyan bukata. Haka nan muna da yajin mu wanda na gargajiya ne, idan mutum yana amfani da shi in Allah da zai tsaga jikin shi ratsa ya masa aiki ba tare da cutarwa ba. Haka nan muna da magunguna irin su sperm booster da dai duk wata laruranka da idan ka neme mu, idan muna da magani insha Allahu za mu baka ita domin taimakawa wajen samun lafiyanka da taimakon Allah. A kasance da mu a wannan shafi namu a koda yaushe, ko a bi mu a YouTube channel namu, a yi subscribing a taskar Murtala Kawo, ko a kasance da mu a ɗayan shafin mu na Dado Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store. Kar a manta lambar wayan mu ita ne 08037624598. za a iya yada wannan domin al'umma su amfana da wannan fa'ida. Allah ya datar da mu, sai wani jikon Allah ya mai kowa mai komai ya karasa da mu.